Mr. Mubbie TV, ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun aza ku gani kawai ya faɗo muku. Assalamu alaikum ɗan Yarbawa. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan Yarbawa yau tambayar tamu akan ka take. Okay, ina jin. Ɗan Yarbawa na ji an ce kana shan shisha. Okay, ba kai bane kenan. Okay, to nan wane ne? Kuma na ji an ce kana sayar da tarkami. Kuma ga ka photography. Ok, to yanzu me ya kamata? Ya kamata sai ka samu promotion card. Ok, to ɗan Yarbawa bari mu kyale ka haka nan. Allah sarki. To ke yar kwalisa fa ya ake ciki. So duniya bai da kowa ta wani fannin kwashe ke. To sannan sarakiyar su, to me yake da? Rakwar zaba da sana. To ke baki ne? Ima kan sana sha wuya. Labari na da zan ba ku ne. Ok, to kowa ya zo ya gani. Ok, to muna jinki. Da farko cikin rayuwa ta nisan ma ban yarda da shi ba. Ok, to me yasa kika fara? Ina cikin tunanin hakan na kai goro kuma na kai mare. Ki ce kin yi tunani kafin ki fara. Sane sosai ba ya wuce bako da dangare. Ok, to waye saurayi? Hey, yanzu ma